yarsa wake da matsayin kiran nasa a duka farfari a zaman farko. Ya bashi baiwa idan ka nome shi saboda kwajire na shi sai ka ji kana da tsoron shi baka irin ku haɗa idanuwa. Bari a ji wurin yaƙi idan ya kama zindiki aliyu in ya mai sauƙi shi ne kawai ke shaƙi wayansa ba zai ajiye shi da motsi ba. Abin jini irin nata ɗar Muhammad Rasul farin duba. Rabu na ɗaya makaunar shari mai irin na Rasulallah. Rabu na ɗaya makaunar shari mai irin na Rasulallah. Albarkacin ku ne zance, ku sada da wasu yan bacci da Mustapha Rasulullah. Domin matsayi idan ya gongo, gani bayan da wani mai matsayi idan ya gongo, a matsayin sa ko da gausi ne idan ya gongo. Sannan ‘ya'yan Fatima da Sayyidi Ali, bayan ‘ya'yan Fatima da Sayyidi Ali, matsayin da ya dauku wai a lahira ina wani mai kaka da ya dauku ya'yan Fatima da Sayyidi Ali ya'yan Fatima da Sayyidi Ali yagen shugaban halitta yanzu ya rabauta yagen shugaban halitta yanzu ya rabauta.
Ita dai babbai ya ce ga akwai sauran yan uwa uwar gida ta Aliyu Sadauki jarumi warzo mai yanzu zai babbar ya ce wa annabi fatima uwar gida Aliyu Sadauki jarumi warzo mai karya gashin maza. Ita dai babbai ya ce ga uwar gida ta Aliyu Sadauki jarumi warzo mai karya. Dokar gona gida suna gwani rama da rashin wanda na je maka ya ga amince mun tsara fita da gida na imami shugaba da imaman dan Ali na jina kai da maza. Ita dai babbai ya ce ga Fatima uwar gida magana uwa da zarifai ma a suna Fatima duka a nan tare isa a mata babu wanda wani dan farko Allah yake bance a sakinta dan kasuwa wani dan farko Allah yake bance a sakinta ita Fatima ne kuma ta fice jama'a ko da a cikin maza. Wata hudu maulidi da aka fara lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Garmu kallon. Sunan rabu da sai na faro, sarkin da ya kage sauro.
na yabo na taro yabo wanda ya zarci Allah wanda ya zarci kowa da alaƙar adamaro sun gabu wanda ya zarci kowa alaye da za mu so ma wannan wanda ga masu dama sun gabu wanda yake da girma maunar Allah sun fi kowa to ni ban mace auliya ba dan matsayin da nake ta duba a gaban gida yau ba masu karama ne da baiwa shakka ta da bayyana maka kan annabi da waje kan annabi da waje kan annabi bai nasaba da gaba da wani wato bai nasaba da gaba da wani wato bai nasaba da gaba da ma yar annabi ake zai ta kowa sha'irai da yawa wurin nan siye wani zai ta kowa na ko da yawa ka nake ka sai keken da ya kage raina da yana da nake yabo na Muhammad wanda ya zarce kowa amma na faɗa muku sunana wanda yake da na bukani daura nan ne gare na rabba cikin temun zamawa sunan wanda ya yi rubutu rabbiyar da ya yi karatu ya yabi baban fati bintu annabi wanda ya zarce kowa al'asanu da ki suna sai amar kuma baba daura nan ne gari na dole da ke aiman cikawa ai da ruwan kai kan ka hanga za ka ga shago